Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Amin, amma an fi kirana da suna Aminu Soja. Ba don komai ba, saboda aikin soja da na yi yasa mutane suka fi alakanta sunana da Aminu Soja. Bayan haka na tashi a unguwar Ma'azu, na yi makarantar firamare ta unguwar Ma'azu, LA unguwar Ma'azu. Na zo na yi secondary ɗina a Kaduna Teachers College Kawo. Daga nan kuma na shiga aikin soja a 1996, 1996 kenan. Na tafi aikin soja, daga na aka tura ni zuwa Iko. Daga Iko na yi shekara 2 a Iko, na ga challenge ɗin rayuwa, na nemi transfer na dawo Zaria. Na yi aikin soja a Zaria tsawon kusan shekara 13. Daga nan na je Abia. Kafin na je Abia na je peacekeeping a Sudan, Darfur kenan. Bayan na dawo sai aka tura ni Abia. To Abia ban dai daɗe sosai ba. Nan na sake dawowa zuwa One Division Nigeria Army kenan da ke Kawo. Cikin da Allah da na dawo a nan na zauna. Na shiga aikin soja 1996. Sai na zo na aje aiki shekara ta 2019. Akalla na samu shekara kusan 24 zuwa 5 a aikin soja. Bayan haka ita rayuwar gidan soja akwai kalubale kala-kala, saboda aiki ne da ka sa kanka don ka kare mutuncin ƙasarka da mutuncin al'umma ƙasarka. Amma zan ɗan kuma baya kaɗan, shi aikin soja akwai kalubale kala-kala wanda mun shiga da niyyar mu kare mutuncin ƙasarmu da kuma mutuncin jama'ar ƙasarmu. Aƙida na kenan da mu shiga aikin soja, kuma a wannan na tsaya na kafu. Aka yi ta tafiya, duk inda na ga ya kamata na kare haƙƙin mutum, in Allah ya da ina ƙoƙarin na kare tun da rantsuwar da na yi kenan. Har shi yasa Allah ya ba mu dama muka gama aikin soja lafiya ba tare da wani damuwa ba. Kuma gidan sojan ma ta fito ta yi mana gaisuwa na musamman da nuna goyon baya akan cewa mun zo mun yi aikin ƙasarmu kuma da kishi mun gama lafiya. So baya ga aikin soja, ni mutum ne da nake son al'ummata a kullum su ci gaba. Akwai shekarun baya, kamar shekara 10 zuwa 18 haka, akwai 'yan sara suka da suke damun mutane a unguwanni. To ina ganin ni ne kusan na farko da na soma kafa ƙungiya mai sunan Operation Basani ta hannun mai girma hakimin Cika Soro.
daga kafa ƙungiyar nan don mu magance matsalolin yara masu shaye-shaye da kuma 'yan ta'adda. To cikin yardan Allah ƙungiyar nan ta taka rawar gani, saboda mafiya yawan ƙungiyoyi a Kaduna yau da suka haihu wannan ƙungiyar ne ta haifar da su, aka same su saboda abin da muka yi ina cikin uniform ɗin amma muka dinga jagoranta, aka samu zaman lafiya a cikin unguwanninmu daga unguwar Ma'azu zuwa Tudun Wada zuwa Kabala zuwa Nasarawa, abin har ya tsallaka zuwa wasu unguwanni. So cikin taimakon Allah wannan ƙungiya ta ba da ma'ana sosai, kuma muka kafi a kanta muka ci gaba da aiki. Bayan na aje aikin soja ban fasa ba, muka dawo ya za a yi mu taimaki jama'a, mu taimaki marayu da waɗanda ba su da ƙarfi. Haka muka dinga yi cikin nasarar Allah, kuma har yanzu muna kan wannan abubuwan na ya za a yi mu taimaki jama'a. To alhamdulillah, maganan siyasa na shiga bisa kishin al'umma da kuma al'umma nan suke bukata. A wani shekara kenan? A shekara 2 da ya wuce, kafin ma na aje aiki, al'umma na sun nuna tunda muna da kishin al'umma, so mu dawo mu ba da goyon baya domin a samu canji. Mun sha zama muna yin mitin, muna ganin wani irin cigaba za mu iya kawo in Allah ya samu ka shigo wannan harka ta siyasa. Dalilin da ya sa kenan ne yadda har na fito wannan takara ta ɗan majalisa, domin muna da matsaloli da yawa. Matsalolin matasa, 'yan siyasun nan ba sa amfani da kujerun nan yadda ya kamata. A yau matsalar da ke damun al'umma shine matsalar matasa. Matasa ba su da ayyukan yi, ba su wuce shaye-shaye ba, kuma an ce matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Domin matasa ba ayyukan yi, ko da ba su yi boko ba, akwai hanyoyin da za a samu musu ayyuka ko a koya musu sana'o'i domin su ci gaba. Akwai sana'o'i da yawa wanda matashi mai karamin karfin Allah da aka samu zai iya yi. Za a iya koya mai sana'a, ya gina akan sana'an nan in Allah da an ɗauke shi daga wannan tunanin. Na duba 'yan siyasan nan ba sa yi. Akwai ayyukan soja da 'yan sanda, sojan ƙasa da na sama. Za a iya zuwa shi ɗan siyasa idan yana da kishi zai iya zuwa ya nemo wannan kujerar da ya amfani da wannan kujerar don ya samu matasan nan aiki. Ba wai a ɗauki kuɗi a ba matasa ba, ba na aƙidan ka ɗauki kuɗi ka ba matasa ba ka koya musu sana'a ba, kashe kuɗin za su yi ko kuma su je su shaye-shaye da shi. Matanmu suna buƙatar a koyar da su sana'a, a ba su jari da za su dogara a kai. Akwai abubuwa da yawa da ina tunanin cikin yardan Allah, in Allah ya ba mu sa'a muka fito wannan muka yi nasara kan wannan kujera, in Allah ya so ya yarda za mu ɗaukaka sosai, kuma za mu kawo canji da izinin Allah ta'ala, canjin da kusan ban yi tunanin akwai ɗan siyasan da ya taɓa kawo shi ba da yarda Allah. To alhamdulillah. Aikin soja ma ina ga duk wanda bai da haƙuri ba zai iya aikin soja ba, saboda aiki ne da ba abin da kake so za ka yi ba, abin da hukuma take so za ka yi. To kaga wanda bai da haƙuri ba zai ma iya aikin soja ba, dole sai mai haƙuri yake aikin soja.
kuma duk iya zafinka idan ka shiga aikin soja to hukumar gidan soja sai ta canza maka tunani kuma sai ta canza maka al'amura. To kusan ina ga ai sojoji su ya fi dacewa masu shiga aikin soja don su ne za su kawo mutane a aikin siyasa, don su ne za su kawo mutane canji da ya kamata a ce al'umma ta samu insha Allah. Ba maganan ba zan ba da kuɗi ba a harkan na ci zaɓe ba shi da ke nufi ba. Maganar da nake son da fahimtar da mutane, ina son mu fitar da mu kauce daga siyasar ba matasa kuɗi su je su banna. Ina son mu yi siyasa kishi, yadda siyasa kishi ma'ana ita ce za ta samu canji na alheri, wanda duk wanda muka tasa shi gaba Allah ya kai shi. Ai mutane al'umma su ne ƙuri'a, wasu suke ba da ƙuri'a. To idan muka yi kishi, bawan Allah na gari inda ya cancanta muka zaɓe shi, to biznillahi ta'ala zai ba da gudunmawa fiye da yadda ake tunani. A kan mutum ya zo ya kashe kuɗin shi ya wahala wajen neman mutane, in an zo zaɓe ya ɗauki 500,000 ya bayar a zaɓe shi, alhalin da mutumin kirki wani. Baya ga bayan haka idan ya ci dama ba zai kalli mutane ba, sai kaga an so mazagin shi ko dama ya fito ne don ya ci riba akan maganar siyasan shi. To amma idan mutum ya fito mai kishi ne, al'umma suka san mai kishi ne, to shi ya kamata su zaɓa, domin shi ne zai tafi da ƙudurarsu kuma da waɗannan mutanen a zuciyar shi, da zaman cewa in Allah da zai kawo musu canji kuma zai taimake su. Mutum na gari wanda kullum yana tare da talakawan shi, ba wai sai siyasa ta zo ba sannan zai fito da ce ku zaɓe ni ne nawa, alhalin ba wanda ya san shi. So ina tunanin jama'a su manta da maganar wane ne, su duba cancanta. Wanda ya cancanta a yi shi ne kawai zai sa bayan Allah su samu nutsuwa a cikin siyasa da take gudana a wannan zamani. To insha Allah tallan kai na kusan na riga na yi. Mutane sun san irin halayyarmu kuma sun san kishin da muke da shi a kansu. So da yardan Allah idan suka zaɓe mu ba za su yi da na sani ba, domin mu kullum muna kusa da al'umma kuma muna son mu ji mai suke so. In dai bai fi ƙarfin ba insha Allah za mu yi. Kamar yadda na ce, akan abin da zan tsaya bi iznillahi ta'ala samar wa matasa aikin yi, zan kafi akan haka. Yadda kuma za a yi a dinga koyar da matasa da mata sana'o'i, ana ba su jari daidai gwargwadon hali da zai taimake su. Yan makarantunmu kuma mu ga yadda za mu da ƙarfafa makarantunmu su zama cewa ɗalibai suna samun ilimi na gari. In Allah da za mu kawo wannan ƙudurorin a majalisa don mu ga cewa in Allah ya so ya yarda siyasa ta canza da yardar Allah. In dai aka samu masu kishi, to siyasa za ta canza kuma mutane za su zama masu son karka. Tudun wada constituency madauki Aminu Soja. Aminu Soja. Matashi mai kishin matasa za mu ɗauka. Aminu Soja. Muhammad Aminu Zami gwarzo ɗan amma. To, kiran da zan yi ma jama'a tun lokacin da aka kafa siyasar Najeriya daga 1999, lokacin Obasanjo kenan da muka rasu ta dawo. Mun ga yadda 'yan siyasa suka canza rayuwar mutane a lokacin da aka sa a hannun soja. Yadda mutane suke siyasa kuɗi, suna wahalar da 'ya'yan mutane, su bar 'ya'yansu cikin gida ko su tura su makarantu masu tsada, su bar 'ya'yan talakawa
cikin wahala. In Allah ya sa mu muka yi nasara, duk za mu canza waɗannan abubuwan. Kuma ina kira ga jama'a su manta da siyasar kuɗi, wani ya zo ya baka kuɗin da ba zai wuce ka ci shi kwana ɗaya ko kwana biyu ba, ka zubar da ‘yancinka ka zaɓe shi ba ka sake gani shi. So in Allah ya da jama'a su canza tunaninsu, kada a ba su kuɗi su sai kwaya matasa da za su je su sha a sa su yi ta'addanci. Alhali 'yan siyasar nan da sun gama amfani da su sun sani matasan ba sa sake kallon su. So in dai matasa suka jajirce, in Allah da za a samu canji da maganar da ake na talakan, to talaka insha Allah zai san ya samu dama kuma bai wasa da damun ba insha Allah. To kamar yadda na ce, duk yadda mutum zai yi, Allah na gaba da kowa, kuma Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Yanzu mafiya yawan malamai na Kirista da na Musulmai duka suna kira a duba cancanta, a ƙyale maganan kuɗi, kada a je a zaɓi gurɓatattun shugabanni za su zama ma ƙasa matsala, wanda kusan a yanzu muna gani. A manta da jam'iyya, a duba mutum ko a ina yake, ko jam'iyyar da ba abda ba, kowace irin jam'iyya ko mai shago ne, in dai mutum ya cancanta, aka tabbatar ya cancanta, to a zaɓe shi. Don wallahi kowa ya san mutum da ya cancanta, kowa ya san gurɓatacce. Idan aka zaɓi mutum da ya cancanta, to in Allah ya yarda ana sa ran za a samu canji. Amma idan aka zaɓi wanda bai cancanta ba, kaga duk abin da ya je al'umma su kuka da kowa su kuka da kansu, don su suka zaɓe shi. So mu canza akan wannan tunanin, mu je ga cancanta, kuma shi yasa ni ma muke alfahari. Bi iznillahi ta'ala wannan lokacin za a yi cancanta, kuma idan muka yi cancanta da yawa waɗanda ake ganin sun fito a jam'iyyun da ba su da ƙarfi, akwai mutane da yawa da suka cancanta, in Allah ya yarda za su kai ga gaci. In dai mutum ya ga ya ci primary election, to a ji a duba kowace jam'iyya ga sunan da yawa a zaɓi waɗanda suka cancanta, in Allah ya yarda za a yi nasara. Wakili na gari kuma ɗane na gari, sannan mai nazari. Kabala tunan wada unguwar mu azumin bi, Aminu ɗan kwarai shi ke son mu tallakawa.